بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa barkanmu da wannan lokaci, muna fatan Ubangijin Allah subhanahu wa ta'ala ya bamu albarka wannan rana mai albarka. To a takaice ikhtisaran ayyuhas sada, na so na yi wani tafsilin mukhtasira game da qadiyyar da yake faruwa a wilayatu Kano, wilayatul mubaraka, da ya shafi qadiyyar tattaunawa da aka yi daga cikin malaman da akwai alamun tambaya a kansa game da wasu maganganu da yayi akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. هذا الواقع مشهورة mutane da yawan da suke kan ashasha suna ganin irin wayannan abubuwan, kuma suna ganin sa abral Facebook da sauran channels na media. To abin da ke faruwa kuma ya dauki hankali na yi wannan video ikhtisaran shine abin da aka tattaunawa akai jiya. Yana da kyau, duk da ban san matakin da za a dauka ba bayan littattafan da ya kawo da wasu abubuwan da yi magana a kansu, amma ina da wani wasu mulahazat da na yi game da littattafan da ya kawo. Wato ba wa yanar littattafan hakkinsu ba, gaskiya magana. Kuma wannan a shirye nake na yi kokarin yin mawdu'at ko yi wasu baramij masu zaman kansu akan wannan littattafan da suka ya karantu. Da farko, duk da wasu ya kawo su magana da yake kokarin tattauna su, yana tattauna maganganun malaman da yanzu misali ya dauki littafin Ashraful Wasa'il na Haitami. A cikin wannan Ashraful Wasa'il da na wannan babban malami, wallahi bihamdillahi an karanta littafin qadiman, kuma Haitami wanda ya rasu a shekara hijira da 974, wasu suka ce da 75, wasu ma sun ce da 76. Shi Haitami a cikin littafin sa Ashraful Wasa'il zaka samu bugun Beirut wani lokacin shafi 4 ne, a wasu wani lokacin mujalladi 3 ne. To ala kulli hali, a cikin Ashraful Wasa'il maudu'in da ya tattauna akai, kuma bangaren da mujalladin sa na biyu da yi magana akan abin da ya shafi haihuwa na khitana, an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kaciya, ba wai wiladarsa da kaciya yi magana a kansa cewa wannan ne aka samu hadisin ƙarya ba. A cikin Ashraful Wasa'il idan ka karanta zaka tabbatar ya kawo cewa daga abin da ya kama akan wiladarsa da shayarwarsa da tarbiyyarsa a garin Makka da ya rayu, an samu nusus ko an samu wasu akhbar game da wayannan centers na wannan rayuwar wiladarsa da abin nan. Amma a cikin littafin specifically bai yi mention cewa wannan hadisan da ya ce ba su inganta ba akan khitana shayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na kalubalance shi, wannan hadisan da ya ce ƙarya ne, wasu ba su da isnadi, ya tattara abubuwa ne guda uku. So ma'ana a cikin littafinsa zai iya zumowa zancen cewa wasu daga cikin labaran akhbar din nan bai inganta ba, yana iya nufin a lokacin tashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan hada ma'lum. Akwai wasu malamai da suka wasu maganganu game da lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tashi a garin Makka, an yi abu kaza. Wasu suna cikin maganganu akan renon da yayi wa dabbobi, wasu suna magana akan irin ya taba bautan gumaka ko na makamancin haka, wasu kuma suna tunanin ko manzon Allah wannan lokacin kamin a bashi risala yana da addini ko ba shi da, yana bin addinin Hanafiya ko ba addinin Hanafiya yake ba ko na makamancin haka. A cikin wayannan an samu akhbar. To hadda wa'annan maganganun da ya shafi akhbar dinsa yake magana akan cewa akwai wasu akhbar da su inganta ba. Amma a cikin Ashraful Wasa'il bai iyakance khitana na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da cewa hadisan da suka zo a cikin sa ba su inganta ba, bai fada ba a ciki. Amma ya ce akwai akhbar daga lokacin haihuwarsa da lokacin tashinsa da ko lokacin da ya raya garin Makka, ana iya samun akhbar da ba su inganta ba. So ban sani ba hujjan da yaso ake son ya kafa da wannan nassi, saboda naga shi ma iyalan din ya karanta a cikin Ashraful Wasa'il. Amma kuma bin mamaki, a cikin wannan littafin kuma Ashraful Wasa'il ya kuma faɗi ra'ayin wasu malamai da suka inganta akhbar, saboda a cikin Ashraful Wasa'il
shi da kansa ya tabbatar cewa hadisan da suka inganta a cikin harkar khitana dinsa ko haihuwarsa, abubuwan irhasatin da ya faru a lokacin haihuwarsa da lokacin tashinsa da wasu makamancin haka, wasu sun inganta. Saboda sai ka cewa ma qallat masaha wanda suka inganta a cikin wa'annan labaran da aka samu a lokacin haihuwarsa ba su da yawa. So shi da kansa a cikin wannan littafin ya kawo ra'ayin wasu malaman da suka rawaito hadisi, har ma ya kawo zance Imam Ahmad bin Hanbal da yi tawakkufi, wanda jiya na ji kamar ana masa tambaya akan zancen tawakkufi, ya kasa gane inda aka sa a gaba. Yake cewa amsan da ya bayar abin dariya ne idan malamin hadisi ya ji. Gaskiya ina tunanin gaidin nan kamar ba malamin hadisi bane ba, from all indication kamar ba malamin hadisi bane. bi kulli ikramin, bi kulli yani takarrumin, kamar ba malamin hadisi bane, saboda tambayan da aka masa na cewa Imam Ahmad bin Hanbal yayi tawakkufi akan wannan mas'alar, me ake nufi? Amsan da ya bayar ya nuna cewa malamin hadisi bane. So dole ne ya wahalar da mutane, kuma ya wahalar da malamai, kuma malamai ma su kasa gane na ma yake son ya haji maganarsa. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu, ina tunani kaman bai karanta Kamalul Farhi ba na Ahmad As-Sakairaj Al-Ayyashi, bai karanta ba. A cikin littafin Kamalul Farhi, duk wanda yake sha'awar tattauna wannan littafin na Al-Ayyashi don Ahmad As-Sakairaj, gaskiya a shirye muke mu tattauna da shi fahimta mai kyau game da ra'ayinsa na abin da ya shafi khitana na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tun da shi ma abin da ya kawo littafin Ahmad As-Sakairaj ne don kawai ya fadi bangaren da Ahmad As-Sakairaj ya ce akwai wasu daga cikin akhbar da ƙarya ne ba su inganta ba, amma bai fadi ra'ayin shi Ahmad As-Sakairaj Al-Ayyashi akan khitana ba. Abin da ke faruwa, malami yana iya rawaito abin da ke cikin littattafan malamai al-adala ilmiya. Misali, a cikin littafin Ar-Razi, a cikin littafin Fakhruddin Ar-Razi, zaka ga yana yawaita kawo maganar malaman Mu'tazila da Qadariyya, amma shi ba malamin Qadariyya bane, ba malamin Mu'tazila bane, bal shahararren malamin Mu'tazila shine sahibi Kashaf ibn Umar al-Zamakhshari. Amma Zamakhshari da kansa baya rawaito maganganunsa a cikin littafinsa Al-Kashaf, bai ma kawo maganganunsu na Mu'tazilanci ko na Mu'tazilawa kamar yadda Fakhruddin Razi yake yawan hakaito maganganunsu raddan alaihim. Saboda ka mafi yawancin malamai ma da suke yi wa suke wa Mu'tazila raddi, da littafinsa ne suke tarji'i, da littafinsa ne suke muraja'a, su gano abin da suka fada, su masu kafi abin da ya yi raddi a kansu su mayar. Saboda yawa daga cikin malaman Mu'tazila littattafansu ma bai yi tsawon rai ba. Su ne kungiyar musulunci da yanzu littattafansu ke da karancin samu, sai dai ideology dinsu ana iya samun sa a gun malaman ahli sunna wal jama'a, malamanmu da suka musu raddi. To irinsa kamar Imam Malik a cikin Muwatta, zaka ga Imam Malik ya kawo hadisin yin sallah da qabdu, amma shi a mazhabarsa da shi kansa ya fi fifita yin sadlu akan qabdu. Kenan ya rawaito wannan hadisi ne for narration sake, saboda hadisi ne ya tabbata dole ne ya kawo shi, amma a wajhu tarjih wanda ya rinjayar shine abu kaza. So kawowan Ahmad As-Sakairaj irin wayannan maganganu a cikin Kamalul Farhi baya nuna cewa ga matsayarsa, sai dai abin da ya faɗa cikin Kamalul Farhi cewa yi akwai wasu daga cikin akhbar, kuma wannan akhbar din da yake faɗa idan ka duba shafin, akwai wani malami da na sani a Maghrib, Fathullah al-Budali, yayi wa wannan littafin sharhi, yayi wa Kamalul Farhi sharhi. To a cikin wannan sharhin da Fathullah al-Budali yayi, shine yake cewa tare da akwai wasu akhbar da aka inganta game da khitana na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da abubuwan da ya faru a lokacin haihuwarsa sallallahu alaihi wasallam, sai kawo labarin ganin Nana Amina Iwani Kisra da sauran makamancin haka, da wannan Kaaba da ta ga an kafa tutoci da wani makamancin haka. Yayi magana akan wayannan, ya inganta wanda zai iya inganta, ya raunana wanda zai iya raunanawa. A shi da kansa a cikin sharhin a wannan Budal yayi ya kawo, sai ce illa akwai waɗanda aka samu hadisai ingatattu a kansa. Saboda haka a cikin wannan Kamalul Farhi abinda wancan malamin mai suna Ibn Haytami ya kawo irinsa
Ahmadu Sukairaj Ayyashi ya kawo abinda malaman hadisi suka kawo irinsa shi ma ya kawo da yin cewa ga matsayar malamai cewa wasu malamai sun tabbatar cewa wannan hadisan akwai mawdu'ai a cikin bayan mawdu'ai din ma akwai wanda suke du'afa ne da'af ne malamai sun raunana a cikin kuma akwai malaman da suke da isnadi amma matanin ya zo iri daya amma isnadin ba irin isnadin wa'ancan malaman da suka raunana hadisin da suka samu. Bayan haka wasu malamai suka rinjayar da nusus da aka samu daga gurin malaman sira da wasa'ilin da malaman sira suke bi wurin inganta labari musamman kamin a fara rawaito hadisi, saboda wa'annan labarai na sira an yi su ne kamin a fara rawaito hadisi. Saboda haka shi ma yana da asanid, yana da asalib, hanyoyin da ake inganta shi a gurin ma'abotan sanin ilimin tarihi. In ba haka ba idan ka ce za ka yi amfani da ahadisin nabawi ka inganta wasu daga cikin waki'a na sira, to ina tabbatar maka hatta waki'atul fili da ake karantawa a siyar, waki'atul fil da ake karantawa a cikin littattafan kutubus sira, to ina mai tabbatar maka kaso 80 daga cikin abubuwan da ake fada warida a cikin wannan siran sai an karyata shi, saboda wannan sira ne ya tabbatar ba gaba ɗayan bangaren ne hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka tabbatar ba. Sai saboda haka ayi kokarin respecting din ideology na malaman sira. Sai saboda haka Kamalul Farhi shi da kansa bai yadda ya karanci abinda shi Al-Ayyashi Ahmad Sukairaj ya fada ba gaba ɗayan taqatibatan akan khatana na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma specifically abinda ya fada abinda kowa ya sani ne, cewa a ciki akwai hadisan da basu inganta ba, a ciki kuma akwai hadisi suke mawdu'a, amma bai ce a cikin hadisan ga wanda yake mawdu'i ba, ga wanda shi bai ambata ba. Shi ma a cikin sharhi wanda Budali yayi cewa yayi a cikin wannan aqwal salasa da malamai suka rabu, na farko wanda suke ganin cewa an yi masa khitana kamin wiladarsa ya zo da khitaninsa. Wani na biyu malaman da suka ce jadduhu Abdul Muttalib shine ya masa khitana. Na uku kuma aka ce a'a ba haka bane. To wayannan akwalin da aka rawaito akan wannan khitana din a cikin sharhin da Budali yayi cewa yayi a ciki akwai wasu karereki da aka samu cewa wata yayi wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kamar yanda wasu athar ya kawo cewa zaka samu a cikin athar wanda wasu akhbar da aka rawaito ana ce wasu daga cikin mutanen da yani ake musu shayi kamin wilada sun zo da shayinsu ana cewa wata ne ya musu khitana. Yace to jingina irin wayannan abubuwa irin wannan nasus da suka zo su ne yake korewa, amma ba wilada manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da khitana ba. So wannan wani magana ne mai zaman kansa, kuma gaskiya ba zai iya kawo littafin Kamalul Farhi duk shirin da zai yi wallahi ba zai iya kawo Kamalul Farhi a matsayin hujja ba, sai dai ya kawo shi a matsayin hujjan ya yadda cewa akwai wasu hadisai mawdu'ai. Kuma ya ilahi wannan magana tun yaushe ake yin cewa akwai hadisai mawdu'ai, kuma ba wannan magana ake yi ba. Saboda aka ambaton ya dinga gadara cewa malamin tijani wannan alama da yake nuna cewa shi malamin tijani malamai ne bi ma'anar kalma, kuma malamai ne ba su ci amanar ilimi ba. Yanda muke gani a wannan zamanin Ibn Taymiyyah littafinsa an ambata karara cewa akwai inda ya ambata cewa wancan da suke yin maulidi saboda soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da aka yi kokarin yin editing din littafin, aka yi masa taba'a na daban, aka buga shi a mamlaka a Saudiya, aka cire wannan inda yake cewa idan mutum yayi maulidi saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za a bashi lada, aka cire. Amma mu malaman ba su yin haka. Yanda duk da soyayyar mu da manzon Allah, duk da yanda muke gani kamar irhasa ne a yafi manzon Allah da khitana, a duk da yanda muke yadda da haka, idan hadisi ya tabbatar da cewa wannan hadisin ruwayan da'ifi ne, malaman mu kawo suke a cikin littafin kuma su tabbatar da'ifi ne. Sai dai abinda malaman mu suke yi, wanda kaga a cikin littafinsa bai ambaci waɗanda suka raunana wasu hadisan ba, ya doki wata tarji ne, yani hadisi wani ya ce kaza, wani ya zo kaza, to mu muna tare da malamai kaza, suna su zamu dauko. Misali a cikin Fa'id al-Ahmadi yayi tarjihi, ya kawo malaman da ya doki ra'ayin malaman da suka inganta labarin da yazo cewa an haife shi da wilada. Da tare da haka akwai yayin maganar Gumari Irshad Talib, wallahi ban sani ba malaman nan ina tunanin duk wayannan littattafan da ya fada fa sai sun same shi. Kuma wallahi yanzu nan sai tun daga jiya lokacin da suke wannan program din ma
doko wannan littattafan guda ɗaya ne a wannan lokaci. It wasn't my access. A take wallahi na shiga what is it called na shiga what is it called na sai shi daga online. It cost me a lot of dollars because I wanted to read. Shine littafi kawai da banda na access to it. So I just got a copy a lokacin. I just paid some money and just got the copy. Sai na karanta wato a cikin Irshad al-Talib kwata sai na rasa wani sako yake son ya isar a cikin Irshad al-Talib. Sai dai Irshad al-Talib na gani shi a ciki ya dauki shi ma a cikin Irshad al-Talib na Gumari bil haqq malami ne, ba mu da ji akan Gumari akan littafinsa Irshad al-Talib ya nuna malanta a cikin littafinsa la haraj. Amma abinda Gumari ya fada shi ma a cikin wannan littafin bai rinjaye da ra'ayinsa ba. Shi ma abinda wayancin suka shi ya kawo akwal, ya kawo wanda suke mawdu'at. A cikin wannan mawdu'at da yanzu nan ma zan iya ambato sanadi ko asnad na malaman da ya raunana, aka ce an raunana hadisansa. Gumari da farko ba malamin hadisi bane, saboda haka idan ka kalli littafin da shafin da ya kawo wannan, ya kawo labaran malaman da suka raunana wannan hadisi ko suka da'afa wannan hadisi da yake magana akan an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da khitanin sa da sarabu makamancin haka. So saboda haka wannan wajen talil ina so a gane cewa research wani abu ne mai zaman kansa, wanda malaman abinda na yi tunani, duk da muna da alamun tambaya akan yadda aka yi zaman shura, mun ga cewa kaman wasu daga cikin malamai na ta'ifan da shi malamin da ake tuhuma ya fito suna kokari su ba shi kariya. Abin ya zo karara, suka ki su masa tambaya ko na guda ɗaya ne. Ya kamata akalla su masa tambayan da suka san ma cewa zai iya bada amsa, amma kamar su observers ne sun zo su zauna ba za su ce kuma ba za su yi tambaya ba ko wani makamancin haka. So abin da ni nake son na yi magana akai shine ya zama mas'ala ne ma baina tariqa ma baina fariqain, ya zama mas'ala ne ma baina ahlul tasawuf al-islami da ahlul wahabiyya as-salafiyya. Yanda mas'ala yake ya zama kenan. So kenan ana so a yi ciniki da mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malaman na addinin musulunci sun yi respecting din ideology na manyan malamai. A cikin su ma akwai sufaye da suke ganin cewa akwai rauni a cikin hadisan da aka rawaito fi khitana. Wallahi la haraj baja. A cikin malamai na sufaye akwai waɗanda suka faɗi irin wannan, kuma aka yi respecting din ideology din su. Amma abin da ake magana akai yanzu ba magana ne bane na ingancin wannan ruwaya ko rashin ingancin sa. A siyakin yanda aka kawo wannan maganar, dan Allah kada a yi kokari a wawancar da tunanin mutane. Yana cewa da farko bai tabbatar ba, ya za a yi ya kamanta. Akwai tashbihi a cikin ma rashin tabbatarwa. Ana yin tashbihi a cikin rashin tabbatarwa. Misali, idan mutum ko ban sani ba, na tanci yayi karatu a gidan Sheikh Muhammad Kani, bai karanci ukudu duriya bane ko bai karanci ukudu jimal bane, bai ilimin balaga bane. Bayan tashbihi da tashbih a cikin abubuwan da yake abubuwa ne na kishiyoyin juna, bayan tashbihi yace ya karanta ukudul jimal. Ina yi abubuwa kaman bai san ilimin balaga ko makamancin haka ba. Ana yin tashbihi. Ina iya cewa wannan mutum bai yi kama da wani ba, ballantana wani. Anan akwai tashbihi. Tashbihin rashin kama. So wannan tashbihin ya zama wani ati. Kuma na biyu, idan ya iya tabbatarwa a cikin littafin da ya kawo jiya, misali, ya iya tabbatarwa tunda wannan Ibn Munaqqin din nan ma zan dauko littafin yau, shi ma zan duba shi tsab a tafsirin da yake magana akan wannan bayyina da yake magana akan annabi Dawud ko annabi Shu'aib. Wallahi an nuna rashin malanta a nan gurin. Allah an nuna rashin malanta. Shin yana son ya ce idan misali magana ne yake yi akan annabi Shu'aib, idan hakki a cikin annabi Shu'aib, yanzu misali a cikin hakkin manzon Allah, abinda zaka fada a hakkin manzon Allah hukunci zama kisa, idan an fade shi a hakkin annabi Shu'aib hukuncin kisa ne? Ubangijin Allah ma idan ka gaya masa magana da harshe mara kyau, hukuncinka a yi kisa, a kashe ka ko a ladabtar da kai. Amma idan ka tuba ana iya karban tubanka. Idan ka yi tuba ana, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan mutum ya tuba ana karban tubarsa. So ba haka wannan lokacin da Ibn Munaqqin yake magana a cikin wannan tafsirin, zan nemi tafsirin shi ma baya na cikin library na. I'm just going to get it today. A cikin wannan littafin na Ibn Munaqqin, a ciki abin da ya karanto daga hararan da yi wa abin, shi da kansa bai tabbatar wani bayyana ba. Kuma idan ma na so a tabbatar da maganarsa, shi wannan bayyana da ubangijin Allah ya fada cikin ayoyin alkur'ani, sai da ya fara tabbatar da cewa malamai sun yi akwal da yawa
kuma babu tabbaci akan wani bayyana ake nufi. Amma in dai bayyanan makanta ne, mutum ya makance kuma idanunsa ya bude, to wannan ba karama bane. Kenan ana iya cewa wannan maganar nasa ikhtisaran akan wannan magana ne da yayi specific akan jincin makanta. Ba lalle bane bai zama suna da hukunci daya da hukuncin khitana ko na makamancin haka. Da haka saboda haka ina ganin cewa ana da bukatan a samu observers kuma a samu researchers da za su yi going through all these books. Kada a bashi daman ya yi tunanin cewa ya zo ya karanci sunan littattafai. Na ga mutane da yawa social media suna cewa ya faɗi hujja mawali na ayi karatu. Wallahi mawali na ayi karatu. Amma duk inda za a bi shari'a na gaskiya, in kuma za a bi matakin da ya dace, to ina gani a siyakin yanda aka kawo maganin cewa 'ya'yan tumaki ko 'ya'yan arna. Na farko, idan ka ambaci kalmar 'ya'yan arna, ya nuna cewa da gilli, akwai gilli a cikin kalmar. Saboda a cikin wannan kalmar 'ya'yan arna akwai kalmar da suka fi shi tsafta. A ciki Ibn Manakin yayi amfani da shi a wannan tafsirin da ya karanta, cewa yi kuffar ma ana samun su wasu idanunsu ya makance, daga baya kuma idanunsu bude. Me yasa bai ce ai ana iya samun waɗanda ba musulmi ba? Kalmar waɗanda ba musulmi ba is the same thing as 'ya'yan arna, sai dai wannan is affirmative, wancan kuma is negative. Amma shi negative ya amfani da shi wurin tashbihin mudad. Na farko kenan. Na biyu, sai yayi wa wannan kalmar inda zaka san cewa da gilli a zuciyarsa. Bayan an faɗi 'ya'yan arna, sai aka biyanta shi da 'ya'yan tumaki. 'Ya'yan tumaki babu yanda zaka masa fasara illa zage ne. 'Ya'yan tumaki is a negative word. 'Ya'yan tumaki is a negative word. Babu wanda a harshensa in dai mutum ne yana magana da Hausa a garbul Ifriqiya, idan ya ji 'ya'yan tumaki ya sani cewa zagi ne. To, saboda jidali. For the sake of argument, mu yadda Ibn Manakin ya ce kuffar ma a cikin wannan tafsirin, kuffar ma ai suna iya samun site dinsu bayan makancewansu. Saboda haka wannan, to a ciki za mu iya cewa to yanzu ka tsira, 'ya'yan arna ka tsallake, to 'ya'yan tumaki fa, saboda kalma guda biyu ne. Shi ma 'ya'yan tumakin zaka kawo? You see? Ya Rab. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدر المقدار العظيم.